ba ke ce kika ja ba, waye ba wannan matsayacin mai gadin ya ce ni ɗansa zai gaya magana. Haba Alhaji, ni ba komai ne nake sauraron shi ba, illa tausayinsa kawai da nake ji. Me yasa kike tambaya akan abin da sauran 'yan mintuna kaɗan da shafe shi? Me kake nufi da haka Alhaji? A ɗore kashi ko a ɓata igiya. Kamar yadda na sha gaya muku, da kuɗi, da gobara, da maciji, da talaka, kisa shi ne daidai da su. Saura kiris. Yanzu Alhaji yana ina, kuma a wani hali yake ciki, ya kamata mu je mu taimake. Dakata! Billahi lazi la ilaha illa huwa. Idan kika sa kafa kika fita, kika bar gidan nan, to ki wuce gidanku ba nan gidan ba, sai dai wani gidan kuma. Gidanmu? Kwarai kuwa. Ba na son talaka, ba na shan inuwa da talaka.